Bilki gida da ke ko ubanwa? Na ji voice note ɗinki, suna na Hafsat Kabir. Bari in gaya miki wani abu, ke karamar 'yar bariki ce, karamar 'yar tasha. Ni na fi ki tasha don kutumar ubanki. Kuma bari in gaya miki wani abu, da kike cewa dalilin sweetie na shige miki ji banza jaka da kikiya. Ke har kin isa in shige miki mahaukaciyar banza mahaukaciyar wofi. Chat ina da ke wayana da kike cewa kina so na amma kina jin nauyin fatin mama. Kar ki manta yana nan. Kuma zan nuna ma duniya dan uban da ya haifi uwarki. Sannan da kike ce min yar fu wannan zaki ga fu wannan ganin idan ki billahi allazi la ilaha illa huwa sai na ci uwar da ta haifi uwarki dan durin uwarki. Na fi ki tasha, na fi ki bariki, na fi ki iya makirci. Ke ni ba barin ga miki wani abu, sanin ma da na miki kaddara ne. Kuma ki je ki tambayi duk dan bura uban da zaki tambaya, ban taba zama na zage ki ba, amma yanzu na zage ki. Kin ci uban da ya haife ki yar iska matsiyaciya, a haka zaki kare da auren ki kike gantali kuma sai kin nuna min uban da na mafi wannan mahaukaciya da kiki.